Da Firaminista Birjira Fini ne aka kaddamar da wannan kamfe ta rigakafin cutar coronavirus a yayin wani bikin da ya gudana a asibitin ƙwararru Hopital General de Reference ta birnin Yamai. Yana mai cewa allurar ita ce hanya mafi a'ala wajen kare kai daga kamuwa da wannan masifa. Wannan vaccine babu wani dubara sai shi. Kowa wanda ya kamata ya yi shi ya gaugawa ya zo inda ake yin shi saboda kiyayewar lahiyar jama'a duka, kiyayewar lahiyar mai yin shi da waɗanda suke tare da shi. Allah ya sa jama'a mu duk su gane babbar kariya ce da yarda Allah muka samu dukkan mutanenmu suka yi shi za mu samu sauki na wanga babban bala'i. Kuma babu wani ciwo, babu wani matsala game da wanga vaccine. Tuni aka ware wasu cibiyoyin musamman a manyan biranen wannan ƙasa domin gudanar da ayyukan wannan kamfe wacce za ta shafi wani rukuni na al'umma a zagayen farko kafin nan da mako hudu a sake yi musu wata allurar a zagaye na biyu, in shi ministan kiwon lafiya Ahmed Boto. Ma'aikatan likita da masu ƙaramin ƙarfi wanda suke da rauni na rashin lahiya kuma da jami'an tsaro kuma da hallo masu zuwa da ƙasashen waje duka wa'annan ya kamata a musu a cikin kowace jiha za a kafa wurare waɗanda za a ga shoshawa. A nan dai cikin Niamey aka fara akwai wuri 21 inda za a ga shoshawa. Kenan duk wanda ya kamata ya je ta a yanzu ga je ta an soma kenan za a yi ta yi sai an cima al'umma duka insha Allah. Likitoci sun ƙara nanata gamsuwa da nau'in wannan allura da ta fito daga ƙasar China saboda a cewar su ba wata tantama a game da ƙwarewar waɗanda suka yi wannan aiki. Farfesa Bira Suleiman ƙwararren likita ne a asibitin ƙwararru ta birnin Yamai. Lalle ana haɗin wasu abubuwa bisa su rezo, su WhatsApp, su Facebook, amma duk laboratuwar masu aikin wannan magunguna su ce ba wannan maganin yana kawo matsala. Wani jami'i a ma'aikatar lafiya ta ƙasa Zubairu Sule ya karbi tasa allurar a wunin farko na wannan kamfe ya kuma bayyana mana dalilansa na shiga sahu. Kaga zan kare kaina daga wannan cuta coronavirus. Kinan kaga duk wani wanda bai same ta ba ka gani zan kare shi daga gare shi paske ban ɗauka ciwo dan in shi samu wani. Riba ta biyu zan yi yau duk in zanita duk ƙasar da zanita haya ta duniya ina da katina na allura na shaushawa da aka mani kenan ina aitar katina da an tambaye ni na gode shi ba sai na ta wani gwada-gwada. A ranar Lahadi 21 ga watan Maris ne shugaban kasar Nishar Isu Muhammadu mai barin gado ya karbi rukunin farko na tallafin allurar rigakafin cutar corona daga hannun jakadan kasar China waɗanda aka kiyasta cewa su kimanin 400 ne da za a yi wa mutum 200,000 kafin a nan gaba a samar da ƙari daga abokan hulɗa na waje. Sule Mummuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.